Gashi nan dai ku danna mana subscribe kamar haka yadda kuke gani, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu daga nan muryar Arewa TV. Asiri ya fara tonuwa domin ko komin nisan jifa ƙasa kan iya dawowa. Ƙarshen alewa ko ƙasa ne. Yawan addu'o'i da kuma tofin alkhairi da bayan Allah ke iya yi a kusan kowane lokaci ke zagaye wannan lokacin lamuran Najeriya, asiri ne ke gab da faruwa ko kuma yake ƙoƙarin tonuwa. Yayin da aka kama wannan ɗan ta'addan kamar yadda kuke kallon bidiyon a wannan lokaci, yake sanarwa manema labaran cewar ɗaukan nauyinsu aka yi domin su rikita jihohin nan guda uku da suka yi ƙaurin suna ɓangaren ta'addanci Katsina, Zamfara, Sokoto. Game da ta'addancin da ya tasala kowane ɓangare a cikin wannan ƙasar, yayin da yake cewa nauyin aka ɗauka domin ɓata ita wannan gwamnatin. Domin tunzurawa tare da aikata abubuwa na ta'annati da ya shafi wannan al'amuran kai tsaye daga wannan lokacin asirin ya fara tonuwa. Lamarin da ya ɗauki hankalin duk wani mai hankali, sannan kuma kan iya jijjiga tunanin duk wani mai tunani. Wannan dai kai tsaye abin da za mu iya cewa asiri ne fara tonuwa. Addu'o'i kuma da sadaka da ake ta yi a baya ya kamata a ci gaba da ƙara su domin Allah ya zaunar mana da ƙasar lafiya yankinmu na Arewa tare da ƙasar gaba ɗaya.